Instagram live, rayuwar Instagram. Rayuwar gayu abin duba ne, ƙarya in baka yawa ne. Rayuwar Instagram mun gane, wasu na yi abin nasu daidai ne, wasu ko in ka gansu 'yan ƙarya ne. Idan aro ne kayan aro ne, rayuwar Instagram ƙarya ne. Instagram live, rayuwar Instagram. Yan ƙarya ne, yan ƙarya ne, yan ƙarya ne, yan ƙarya ne. A yarinyar nan ta bani wuta ina gaya ma. Wallahi 1000 yarinyar nan na tura mata fa 1000 bitu. Mallan kace rubu guda 1000. kai mallan wallahi ga sarata wallahi ga ba dai dabi'a ta ba mallan kai da ka ruwa Yan ƙarya ne, yan ƙarya ne, yan ƙarya ne, yan ƙarya ne.